ta yi poisoning mijin. Bayan ta yi poisoning mijin ta zo ta yanka shi. Now are you telling me that wannan auren da suka yi akwai soyayya a ciki? An yi aure, in aka aure kuma daga baya daya biyu sai ga yarinya an ta fara yin hankali za ta ga me yasa mu hannu zaɓi wannan matsayin mijin aure na daga baya ma ba mu zo mun dace sai ga an fara samun misunderstanding daga nan kuma matsala daga tana faruwa ba. Matukar Allah ya hore ma taimaki al'umma su ji daɗi inda ranka su ce ka kyauta umma baka a ce ka kyauta. A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee kowace kurba ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee mu sha tare mu kasance tare. To jama'a barkanmu da wannan lokaci. Mun dawo muku program ɗinmu na Arewa Talks. Kamar yadda kuka sani sunana Faisal, a tare da ni ga co-host ina muna tare da sabon co-host wanda last time bai zo muku ba. Aliyu Bello. Ni na yi representing ɗin kana last week Abubakar Sadiq. Sunana Abba Zaki. Madalla. Yau ma mun zo muku da sabon topic wanda za mu discussing, za mu deliberating a kai, sannan muna son mu ji ra'ayoyinku a comment sections, a all our social media handles da sauransu. A yau za mu zo muku da topic ne wanda mu discussing forced marriage, abuse a cikin marriage, da irin wannan matsaloli da muke fuskanta a 'yan kwanakin nan na auratayya, na kashe-kashe da sauransu. Wannan abu ne da ya kwana biyu yana addabar society dinmu, duba da yadda abubuwa suke faruwa a zamanance. Mu a baya a yadda muka sani a lot of mata a society dinmu kamar iyayenmu a can baya da yawansu ba za a ce first marriage ba, amma most of it arranged marriage ne wanda ake a cikin family tsakanin 'ya'yan 'yan uwa, wasu kuma tsakanin 'ya'yan aminai ko abokai ko makamantansa haka. Saboda haka yau za ku ji ra'ayoyinmu da batutuwan da za mu zo muku da shi a tare da co-host ina. Zan fara da Abba. Da karsa da za ka fara da ga sabon fara ji da gare ka sai dawo gare shi. Ok, rama aka ok, abin hadin baki ke karma ce. Ok, well, forced marriage zan iya cewa farko ma dai menene yake jawo shi za a ce ko kafin ma mai magana illolinsa wannan me yake jawo first marriage a arewa, ko da ke zan iya cewa ba iya arewa bane ake ana yi, amma dai it's more prominent, irin it's more wannan dominant a arewa, a arewacin Najeriya ko saboda arewa kudu ma ba a rasa ba, sannan kuma yau irin culture din mu abin da ya influencing kuma culture first marriage zan iya cewa akwai addini. Ka san akwai misunderstanding. Ko addini musulunci bai yarda da first marriage ko a lokacin annabi akwai instances da aka zo annabi ya hana tabbas ai yawwa kaga kenan addini bai yarda da shi ba, duk abin da annabi ya hana kaga is wrong. Na biyu zan iya cewa akwai talauci shine kusan major abin da ke kawo mana first marriage, kusan da kwaɗayi iyaye da sauransu wanda za a ga ai wane ne yana son yarsa ko ana son yarta, a zo a yi forcing yarinya into marrying someone that ba ta son shi ko saboda yana kuma za ka ga yawanci ma ba sa'an ubanta ne ko kuma ya girma ubanta ma ko sa'an kakanta ma irin wannan irin wannan abu yarinya ba ta so a ce dole wai sai an haura mata saboda kuɗi kaza ai forcing ɗinta dole ba ta so, ko kuma a ce maybe akwai alaka irin auren dangin nan shi ma a ce shi ma dole yarinya ai kawata ce ko kuma ya kanwata ce ko dan abokina ne, irin wannan abun
wanda shi ma duk yana jawowa a ce an yi forcing yarinya into marriage. Yawanci abin ya fi kamari a gurin ya'ya mata. 95% na forced marriage akan mata ake, kaga su ne suke facing wannan problems din. So menene yake jawowa? Mun ga instances abubuwan da suke jawowa, amma ni dai yanzu zan tsaya a nan sai ka dora sai a wulla wani. Gaskiya ne, speaking of let me just speaking of kace yawanci mata ne suke experiencing din wannan forced marriage. Gaskiya kusan haka ne, saboda idan ka duba za ka kashi 80 na cikin 100 na mata wanda suke especially wanda suke da ko northerners za ka ga wallahi yawancin mazajen su kawai dai suna auren su ne ba wai saboda sun yi fani ɗinsa 100% shine mijin da suka ga ya kamata ce sun aure shi ba. Yanzu misali zaka ga yarinya ta gama secondary school irin za ga shi 18-19 sai ga a gida ana matsa mata dole sai ta fito da mijin aure. Wacce zaka ga ba ta da saurayi koya da ta ga wani ya ce family pressure, family pressure, wacce in ta ga saurayi da peer pressure ma sometimes sai da ana ganin sa'anninta sun yi da waya. Kuma yanzu lokaci ya canza. Da tunanin da yarinya da za ta maka shekara 14 yanzu shekara 20 ba za ta iya maka ba saboda rayuwar ta canza. In an da kuma yarinya ga ta shekara ta kaza sai kai mamaki. To zaka ga an cewa yarinya sai kin fito da mijin aure da ta ga wani ya zo ya ce yana son ta, ba za ta tsaya ta duba shin tasa ta zo ɗaya ba ma ya me wannan yayi macin da likes dina muna da zamu iya samun good time. Are we on the same vibration? Yes. Kawai zaka ga dai yanzu an yi aure, in aka aure kuma daga baya daya biyu sai ga yarinya an ta fara yin hankali za ta ga me yasa mu hannu zaɓi wannan matsayin mijin aure na daga baya ma ba mu zo mun dace, sai ga an fara samun misunderstanding daga nan kuma matsala daga tana faruwa. Ba wai dole sai first marriage, kaga wannan is not first marriage. Kusan shi ma is first ai saboda pressure ne yasa. Ko ba bai yarinya ta mallaki hankalin kanta saboda lokaci ya canza, ta mallaki hankalin kanta da za ta ga har wannan ya dace ko kuma wannan bai dace. No, guy. Nice idea. Our new co-host, Aliyu, what do you have to say? Late comer. I showed him how he came late. Wannan ai namba ce kai mun mummuna. To masu kallon mu assalamu alaikum. Gaskiya ne wannan issue din, it's a trending issue, forced marriage, and it happens to be rampant a north yanzu. Yes. Yanzu typical example zan baka abin da ya faru just of recent. Yarinya ce aka aurar da ita ta yi poisoning mijin. Bayan ta yi poisoning mijin ta zo ta yanka shi. Now are you telling me that wannan auren da suka yi akwai soyayya a ciki? Wannan is a challenge akan iyaye. It's a challenge, a very huge one. Babu yadda za a ce yarinya tana son ka, ina son ki, kina so na, kuma all of a sudden wani abu kawai ya rabu kawai ki zo ki poisoning ɗin ka. Duba da ita na kisan ba, ta yi poisoning ɗinsa, na gani. sannan kuma ta zo ta yanka shi. Suffering upon suffering. To kaga dole akwai wani ayota na kiyayya ta yawa a tsakani. Kuma kiyanka alaji alaji kamar yadda kake faɗa ko a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ba ya harana irin waɗannan issues din da ya ce an zo wani baya son wani, ya kansilin irin waɗannan lokutan auren da yawa ya hana su, saboda the first and foremost na aure fa soyayya ce. Shine bedrock, shine prerequisite. Duk wani abu idan ya kasance babu soyayya a ciki, to wallahi matsala is bound to happen. Gaskiya ne. So wannan ni to me is a challenge to iyaye, ya kamata su ringa dubawa. Gaskiya ne, a ringa dubawa a ga me ya kamata a yi. Sannan secondly kai wata magana mai muhimmanci. Talaucin nan plays a significant role. Ni I have a case study. Wallahi tallahi yarinya ce ta zo bas from nowhere suna soyayya da ɗan saurayinta mai ɗan rufin asirinsa yana aiki. Lokaci ɗaya kawai wani ya zo from nowhere ya nuna musu cewa shi yana da kuɗi. In less than 2 months ya canja al'amarin. Mahaifiyarta ta biye mata. Wallahi idan ka ji abin da ya faru ko a fim aka ce maka ya faru, zo kai za ka yi mamaki. Wallahi babansa mai kuɗi ne, yana da arziki, yaron ɗan gata ne, amma wallahi idan ya zo ya ga relative ɗinta a falo sun zauna wai ta zuba musu abinci suna ci.
kawai sai ya hau sama suna fita sun tafi kawai sai ya ɗauko belt ya fara dukanta wai za su cinye mai abinci you can imagine amma kuma babansa yana da arzikin da zai juya trailer shinkafa a cikin gidan ya ajiye ta zai siyar da dubu to me ya kawo haka rana daya kwaɗayi gaskiya talauci plays a significant role an yi kwaɗayi wallahi yarinya sai da ta kai ta kawo guduwa ta ce a raba auren kuma da ke ɗan duniya ne ki yadda ya ce shi yana son matarsa ba zai sake ta a'a wallahi na irin wannan ko za ga kuma za ga yarinya tana ta kai kara gida amma saboda kawai su iyayen suna jin tsoron kai yarinya a turo ta in ta zo kwananta na gidan ma zai dadu saboda talauci za a haka za a dinga ba za a ji fa shi ne dama kuma wannan other part of the story from aside ba kawai sai daga ga bayan an yi forced marriage kuma I forcing din yarinya ta stay kuma sometimes ma it's not only forced marriage I mean dama a topic din namu is forced marriage slash pressuring girls to stay in an abusive wannan still za ka ga watakila auren an yi da soyayya watakila wani abu kasan wani lokacin hali baya fitowa sai an yi zauna